daidai gwargwado. Kuma ba so ne ya aike wa mutu ba, daman kasuwanci yana cikin rufin asiri da kwanciyar hankali. Hankalin mu a kwance gaba da mu kudu arewa duk ba mu nemi komai marasa. Amma daga ran da ya je aure ke ka shigo gidan nan. Dubin da yaron nan ya zama. Kin ta gayyara shi. Ya ta gayyara ya lalace. Ya zama Allah sarki abin tausayi. Abin da shi ya fi karfinsa yanzu shi ya fi karfinsa. Abin da zai gani ya sha'awa yanzu sai dai ya gani ya kau da kai ya haɗi yawo. Mama na danki ji tana da ciki za a haifa min ƙani. Ya gana min shiru. Na da jina biyu za ta haifa mu da ƙani. Ƙani. Da na ce ba na son ji wannan kalma. Kana da gani ko bala? Gaskire. Dan karka ce ko wayo ake ma. Aha ba waye ba, ai wayo baya cin kare zai ci kare ne sai dai yage-yagen juna. Hayya mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai da sai ba wannan wata rayuwa ce. Me kike daukar wa kanki? Wannan rayuwa ce daga ta malam dan karan kadamiya. Me hurumin ka da ita? Wannan baki san wane ne shi ba. Ba shi da komai wahala yake sha. Wannan rigar ta sama ofe ce. Hulan ma karbo ta a mazauna. Ya soyayya ta nake nema da kake nema. Au har sare min ido kake ka. Na sare ma ido. Ka ƙara nuna ni bala sai na mare ka. Ni zaka mara? Musaiba. Yau na tabbatar da cewa baki da amana. Kuma zan wa mata uzuri kuma in musu adalci. Ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Amma wallahi duk inda kake son mace kake ba ta aminci da ƙauna. Wallahi ba kowa bace za ta rike amanarka sai ta ci amanarka. Sa nake abu zaki tambaye ni in hana gyatuma ta in baki. So nawa zaki tambaye ni abu? Ki gaya min tunda kike wani abu kika taba tambaya ta a duniya ban miki shi ba. To shikenan. Na yadda a bar shi dan uwanki ne. Ki shirya gobe zan tura ki asibiti. To shikenan ka zo mu gurin nurse. Abinda ta gani za ta gaya. Ba ina zargin ki da wata cuta ko wani abu. A'a ko an yi wani abu da ki. Ina da kishi.